Assalamu alaikum jama'a. A yau ina so in fara kawo wani shiri da na yi ma laƙabi da suna teburin mai shayi. Dalili da ya sa na sama wannan shirin nawa teburin mai shayi, zantuttuka ne zan riƙa yi wanda muka saba yin irin su a teburin mai shayi. A teburin mai shayi nan ne a Majalisar Ɗinkin Duniya, nan ne ake yanke hukunci da hukunce-hukunce. Teburin mai shayi akan samu mutanen da suke yin adalci, wasu mutanen kuma za ka ji ana yanke hukunci gaskiya yadda mutane suka ga dama. A teburin mai shayi ne za ka ga ɗan acaɓa ya zo ya ce shugaban ƙasa bai iya mulki ba, ko ya ce shugaban sojoji bai ma iya mulki ba, bai iya harba bindiga ba. General na soja ya ce bai iya harba bindiga ba. Ya kira sunan wani professor ya ce wawa ne, jahili ne. A teburin mai shayi ne za ka ga idan ya gama wannan maganganun nasa, kawai ka ce bari ka hau mashin ɗinsa ya ɗan kai ka wuri kaza. Kuna fara tafiya za ka ga tuƙin ma bai iya ba. Bacin ya ce professor jahili ne, ya ce malam wane bai sani ba. To ni ma zancen da zan yi ba wai dan na sani ba, irin zantuttuka ne na teburin mai shayi. A yau 12 ga watan June muke cika shekara 25 mulkin demokradiyya. So ina so in tambayi 'yan uwana 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, yau siyasa ko demokradiyya shekaranta 25, shin wane roman demokradiyya muka samu, wane ci gaba muka samu a yankunan mu na Arewa da Najeriya baki ɗaya? Demokradiyya babban abun da ake diba, ana so a diba harkan tsaro na lafiya da dukiyoyin jama'a, sannan kuma da walwala ta mutane. Shin muna samun wannan? Muna da wannan? Ina muka yi? Me riban da muka samu? Ka dibi gundumarka, mu dibi jiharmu, sannan mu dibi ƙasarmu, wace riba muka samu ta demokradiyya? Wannan tambaya ce da ya kamata mu yi ma kanmu, kuma ba wai kan fati ba. A wannan lokacin duka APC ta yi, PDP ta yi mulki, sannan kowane fati kake su ma ƙila member ɗin fatin nan a wani wuri ƙila ya samu mulki. So wane riba suka kawo mana, wane ci gaba muka samu? Sannan mun ga yanayin mutanen da suka yi taka rawa a cikin siyasa, wane irin gudummuwa suka kawo ma al'umma. Ya kamata ana demokradiyya a ce mutane suna shan roman demokradiyya. Mutane suna samun riban siyasa. Ana samun ci gaba ta hanyar tsaro, ta hanyar lafiya da hanyar ilimi. So wane riba muka samu? Wannan ƙalubale ne da ya kamata mu tambayi 'yan siyasan mu. 'Yan siyasa da yawa yanzu na san za su tabbatar wasu cewar gaskiya ba mu ci riban to ta wata hanyoyi da yawa mun samu riba, ko ɗorewan da aka samu na siyasa har zuwa wannan lokacin shi ma ba ƙaramin riba ba ce ba. Saboda siyasa ce za ta ba mutane dama su samu matsayi na gwamnati, ko mutane su zaɓi wanda suke ganin ya cancanta ya jagorance su don ya kawo masu ci gaba. Shin muna yin irin wannan abun? Muna amfani da demokradiyya yanda ya kamata? So ya kamata, wannan tambayoyi ne da ya kamata mu tambayi kanmu, kuma in akwai matsaloli ya kamata mu diba ta yaya za mu kiyaye waɗannan matsalolin zuwa nan gaba. Wannan dai demokradiyya ta zo, kuma muna fatan Allah ya sa ta kasance ta ci gaba da zama. Amma ya kamata mu fara tunanin yanda ya kamata mu yi amfani da ita yanda ya dace. Mu samu shuwagabanni nagari, saboda sai da shuwagabanni nagari ne za a samu ci gaba. In dai ba shuwagabanni nagari, duk abun da muke tunani ba zai yiwu ba. Ta yaya za mu samu shuwagabanni nagari? So ya kamata mu yi tunanin ta natsu wurin zaɓe. Ya kamata mu bar maganar fati da maganar kuɗi. Idan muka diba ƙasashen da suke ci gaba, za ka samu cewar mutum daga wasu ƙananan siyasa is local. So duk inda kuka ga a locality ɗinku
uh, uh, mutane da yawa suna contesting. Idan parties ɗin da kuka yi tunani, for example yanzu a Najeriya musamman an fi kula da APC, PDP. So idan wanda kuke tunani shi kuke so mutum ne na gari, APC ba ta tsaye da shi ba, PDP ba ta tsaye da shi ba. Shi yasa aka yi fatina, muke da party da yawa aka yi masa rijista. Sai ku kai shi wani fatin da in ma bai da kuɗi ne, akwai fatitukan da ba sai mutum yana da kuɗi ba za ku tsaye da shi takara. Sai ku tsaye da shi a wannan takarar, ku zaɓe shi, ku tsaya kanku da kwarkwata, ku fito ku tsare ƙuri'anku, ku zaɓe shi. Amma ba ma yin irin waƴannan abubuwa. Akwai ƙasashe ku duba, in kuka je India za ku ga members ɗinsu na parliament, majority of them ba daga majority party suke zuwa ba. Suna zuwa daga local wasu parties ne ma da wani wurin a wata gunduma ɗaya kawai za su fitar da wani party su zaɓi wanda suke so. Ya kamata mu riƙa diba su waye suke solving problems ɗin al'umma. Idan mutum yana da buri ko yana da wani fata na yaƙini yana so ya tsaya wata kujera, so ya kamata a unguwan da kake ko al'umman da kake so ka jagoranta ka riƙa yi masu wani abu. Idan ba ka da kuɗi ko ka yi karatu, so na san dai a duk yankunan Arewa ko yankunan Najeriya ba yankin da za ka tadda ba a neman ilimi. Sai ka ɗan buɗe wata makaranta ka samu ka riƙa koya wa mutane wani ilimi daga ilimin da kake da shi. Kuma ba ko da yaushe ba, sai ka samu wani free time ɗinka. Idan kai mai ƙarfi ne, akwai kowane gunduma ana buƙatan aikin ƙarfi. Gwata ta cike a je a yashe ko a je a yi kwata. Wani wuri rijiya ne ake buƙata a je a yi. Irin wannan abun kana solving problem. In akwai insecurity, ya kasance tare da kai ana zuwa ana ƙoƙari ana kare rayukan mutane da dukiyoyin al'umma tare da kai. Su kuma mutane irin wannan abubuwan ya kamata mu riƙa dibawa. Akwai kamar yadda na fara da farko, teburin mai shayi. A teburin mai shayin da nake zama, akwai lokacin da ni dai bana nan, na samu labari wani ya zo yana neman takarar senator a wannan zaɓen da aka yi 2023. Ya zo ya tadda mutane a teburin mai shayi, ya tambaye su yana so ya yi takarar senator. Wane irin abu suke so idan ya ci ya yi masu, shi kuma yana fatan za su yi supporting ɗin shi, za su goya mashi baya. So shi ma in ya ci wane abu suke so ya yi. Wallahi abin da aka ce sun faɗa sai suka ce ranka shi yaɗe ka san akwai yunwa, ya kamata a ba da kuɗi a sai wa mutane biredi kaza kaza kaza. To in muna irin waƴannan abubuwan, ya za a yi shugabanni su ɗauke mu serious? Ya za a yi mutane in muna da problem su riƙa zuwa wurinmu? Ya za a yi ma mutane ka ga wannan kuɗi kawai suke nema? Ya kamata a faɗi ne a unguwan nan ba asibiti. A unguwan nan muna buƙatan makaranta. Za mu goya maka baya in dai ka ci. Muna so ka sama mana makaranta. Akwai yaran da suke da sana'o'in hannu da suke buƙatan jari ba su da jari. Irin waƴannan abubuwan ya kamata a riƙa kawowa amma ba wai ku riƙa maganar kuɗi ba. Shi yasa 'yan siyasa da yawa ba su ganin mu da muhimmanci. Shi yasa ba ma cin riban roman dimokuradiyya. Saboda kowane ɗan siyasa yanzu haka za ka tadda duk abubuwan da ake suna can yana tara kuɗi. Saboda kawai ya san idan aka zo ran zaɓe kuɗi mutane suke so. Kuma kuɗin ma ba kuɗi da yawa ake ba mutane ba. Ba ɗan siyasan da zai zo ya ba wani 5,000 saboda ƙuri'an shi, 1,500. 1,500 me za ta yi ma for 4 years? Ka san nawa ake ba shi duk wata? Shi yasa ba ma cin roman dimokuradiyya. So ya kamata mutane tunaninmu ya canza. Mu fara tunani idan mutum ya zo yana ma neman takararmu, wane irin tambayoyi za mu yi mashi. Sannan kafin mutum ma ya zo neman takara wurinmu ya tsaya takara, wane rawa ya taka. Za mu tambaye shi tun farko ma me ya yi kafin ya zo wurin nan. Wace irin gudunmawa ya ba da al'umma. Yanzu duk kusan inda muke muna fama da matsalar rashin tsaro. Shin wane irin contribution ya ba da tun kafin a kai lokacin zaɓen. Muna fama da matsala a harkar ilimi. Wane irin gudunmawa ya ba da. Wace irin gudunmawa ya ba da a harkar lafiya. Wane irin gudunmawa. Har yanzu muna fama da rashin ruwa shekara 25.
ana mulkin demokradiyya ba mu da ruwa mai kyau, ba mu da makarantu masu kyau, asibitocinmu sai a hankali. Shekara 25 ana mulkin demokradiyya. So ya kamata mu san irin tambayoyin da za mu yi wa mutane. Ya kamata kuma in mutum yana so ya tsaya wata takarar wata kujera, ya fara tunani tun yanzu wace gudunmawa zai fara badawa. Ya kamata mutane su riƙa challenging duk wani wanda ya zo neman ƙuri'a a wurinsu me ya yi a baya da yanzu ya zo. Kuma ya kamata mutane mu riƙa dibawa a cikinmu wanda muka ga sun cancanta suna da hali na gari. Ko da ba sa sha'awan siyasa, mu san yadda muka yi muka janyo su. In ma da wani gudunmawa na kuɗi ne ko wani abu mai contributing. In ma party ne ba sai mun je PDP ko APC ba da sai an kashe kuɗi a primary election. Akwai fatittukan da suna nan neman mutane ma suke ba su da mutane. Sai mu je can wurin mun san wane mutumin kirki ne, mu tsai da shi a wannan fatittukan, mu goya masa baya duk wani gudunmawa da yake so mu yi mashi. Sabida mu samu ci gaba. Sabida nan gaba yanzu halin da ake ciki to gaskiya sai a hankali. In muka ce haka za mu ci gaba shekara 50 nan gaba haka za mu ci gaba, to ya rayuwan za ta yi? Rayuwan za ma ta iya yiwuwa a wuraren da muke yanzu haka? Jama'a in sha Allahu zan ci gaba, zan ƙara wani tsokaci ko zan ɗora a kan wannan. Wannan shine ɗan kaɗan, ɗan ƙalilan abun da nake da shi na shekarun nan da muka yi, shekara 25 a cikin mulkin demokradiyya. Jama'a na gode.